Bari in ba ku labari, abokai biyu suna tafiya tare, ɗaya makaho ne, ɗayan kuma yana gani. Dare ya yi musu a hanya, sai suka yanke shawarar su huta, su ci gaba da tafiya da safe. Wannan yankin da suke ya kasance kamar yadda da rana zafin jiki yana ƙaruwa, amma a cikin dare zafin jiki yana raguwa, kamar irin wuraren da ke kusa da tekuna. Da safe, wanda yake gani ya tafi ya samo masu abinci. Makahon yana jiran shi a inda suka kwana, yana ta lalube nan da can kusa da shi. Yanzu abin da ya faru da dare shine wani maciji yana wucewa ta wurin da suke, amma saboda tsananin sanyi, macijin ya zama mara ƙarfi a jikinsa, ya daskare kuma yana miƙe. Hannun makahon ya faɗo kan macijin, sai ya ɗauka sanda ce mai kyau. Ya ɗauka ya yi farin ciki sosai. Ga duk makaho irin sandar ita ce mai kyau, abu ne mai kima. Daga baya sai mai gani ya dawo da abinci, sai ya ga abokinsa yana taɓa maciji.